Kai tsaye za mu magana akan Harami Candlestick. Wani candlestick ne wanda zai baka signal na buying ko na selling hankalinka kwance. Wannan candle din yana da power sosai kuma yana movement din kasuwa yanda ya kamata. So ban gaya muku wani secret a cikin wannan trading din. Har inda ka san wannan fatan din da muke gaya ma, zaka dinga daukan trading ba tare da wani fargaba ba tare da wani kokonto ba, kuma zaka dinga samun good result. Saboda haka wannan ne bidiyo na 15 inda muke koya mutane forex trading step by step. So kamar yadda kuke gani, za mu shiga kai tsaye domin mu bayani akan wannan candlestick din. Su wannan candlestick din sun rabu gida biyu, akwai wanda ake cewa bullish harami, akwai bearish harami. Ya suke ya kuma aikin su yake. Yayin da kasuwa take yin kasa, za ta yi katan bearish na candle. In ta yi bearish na candle, za ta yi shi cikakke mai cikakken body. So a gabanta za ta yi bullish karami. Bullish karamin da za ta yi zai zama na wannan bearish din da aka yi ya boye shi tun daga saman shi a kasa. For example nan shine bearish din da aka yi, so za a dauko bullish din ka ga shi karami wanda za ka ga wick ɗinsa baya fita ta sama baya fita ta kasa. Wannan da aka yi na farko ya riga ya rufe shi. Shi ma haka kamar yadda wannan yake, in aka yi bullish babba a sama, za a zo a bearish karami wanda wannan bullish din ya rufe wannan bearish din gaba daya, baya iya fita ta sama ko ta kasa. So kai tsaye ba mu je cikin chart domin mu ga bullish harami, mu ga bearish harami, mu ga kuma irin aikin su. Su ake cewa harami fatan, wayannan abu guda biyu. Akwai bullish harami, akwai bearish harami. Wannan shine bullish harami, wannan shine bearish harami. Wanda ake gane su da kuma yanda suke aikin shine yanzu nuna muku. Su bearish harami ana so bullish ya zo babba, bullish ya zo babba, sai ya zo da wick ɗinsa da body cikakke, kuma a gaban shi a samu ƙaramin bullish. Wannan bullish ɗin da za a samu, ana so tun daga nan ɗinsa, kun ga nan ne saman shi ko nan ne san ƙasan shi ko, so ana so wannan body ɗin candle ɗin na kamar da shi gani closing na wannan candle ɗin. Ya zama wannan candle ɗin ƙaramin nan an rufe shi ba a gano shi ta irin nan side ɗin, so yana gaban shi nan. Saboda haka ake cewa wannan candle ɗin, wannan babban candle na ake cewa mother candle, wannan ake cewa baby candle. Wannan mother candle, wannan baby candle, amma ya bangaren harami ne ake kiran shi haka. So da wannan shine kamar maman shi kenan ko, wannan shine kamar baby candle yarinyan sa ko, so haka yake. Wannan shine idan kasuwa tana yin kasa, za a zo a yi mother candle din nan, sai a zo a yi baby candle din nan. Baby candle din nan ne zai baka signal din bai, alamun kasuwan nan fata shi za ta yi, sai a tafi uptrend. Saboda haka ake ce mai bullish harami, saboda bullish ne baby candle din, kuma shi sama yake koma, kuma direction din bayin ne, kuma bayin kun sani bullish ne kenan kasuwan take nufi. So sai kuma mu tsallaka mu magana kan bearish harami. So bearish harami kun gani opposite din kamar bullish harami ne, wanda shi kuma bullish ake samu a farko guda ɗaya. Wannan bullish din gashi nan babba guda ɗaya. So kun gani ba kula ga body nashi nan, ga inda opening nan, ga inda closing nan. Shi kuma wannan ga inda opening nan, ga inda closing nan. Amma wannan mother candle din ta rufe wannan garamu. Kuka kula ta rufe shi gaba ɗaya. Kun gani ga inda ya closing nan wajen, ga inda ya opening nan. So wannan candle din an rufe shi gaba daya. Kun gani yayin da kasuwa take tafiya uptrend, tana yin bullish, tana yin bullish. Idan ta tashi ka lura za ta iya yin bearish harami. So idan ta bearish harami, za ku ga mother candle din ya zo kato, sai baby candle ya biyo baya, sai kuma kasuwa ta fara yin kasa. Kuma an sami kenan bearish harami signal din selling kenan. Kasuwan definitely za ta yi selling. So sai ka gane amfanin wannan chart pattern ɗin ga backtesting. A kan aka ce backtesting ana nufin ka duba kamar irin yadda muke duba muna gano ayyukan su, kai ma ka samu ka duba, domin haka zai baka damar ka fahimci abin sosai. Kana muku bayani ko a takaice baby candle ne da mother candle. Mother candle din yana nufi baby candle, kuma mother candle ne yake zuwa a farko. So wannan shi ne. So ba mu je kai tsaye mu nema irin aikin da suke yi mu gan su, domin mu tabbatar da ingancinsu. So yanzu haka muna duba. Mun ga muku a gaba ake so candle din ya zo. A gaba ake so candle din ya zo. Kun ga nan a baya ya zo. So kun ga ba za mu kira shi harami ba. Wannan kun ga a baya ya zo, ba za mu kira shi harami ba. A gaba muke so ya zo. Wannan kun san sunan wajen already. Mun yi bayani akan wajen nan ko? So za mu ta duba, za mu samu ganin aikinsu. Yanzu a nan nasu za ku ta ganin abubuwan da kuka sani muka yi magana a kan su, ma za ku ringa ganin irin aikin da suka dinga yi. So yanzu wannan shi da yake shi kaɗai muke nema, za mu bayani a kan shi kuma za mu ga aikin shi. Kun ga nan wajen da aka samu wannan distinction wanda muka gana ne.
kuma an samu mother candle, an samu baby. Kowanne an yi respecting nashi. Kasuwan tana tafiya uptrend, tana tafiya uptrend, tana tafiya uptrend. Sai ta mother candle na bullish kenan ko? So wannan bullish din da ta yi sai ta bearish karami a gaban shi. Daga nan da aka yi bearish karami mai faru, kayan ka shiga trade a nan za ka samu ruwan kare wannan da kasuwa ta yi. So kuma ayon nan da yake aiki, so ba mu buɗa muku shi ku gani sosai da sosai. Gani? Ga wannan ga low nashi nan wannan, ga high na wannan kuma ga high nashi nan, ga low nashi nan. So in kuka kalla, kun ga wannan shine week ɗinsa, wannan shine week ɗinsa na ƙarshe, to amma wannan candle ɗin body ɗin shi da tashi yayi closing nashi. Wannan bai ko body ɗinsa ya zo har irin nan wajen bayan da za a gano shi ta nan ko kuma ya fito a gano shi ta nan wajen. Ana magana ne akan bullish candle ɗin nan ya rufe wannan bearish candle ɗin. Wannan shine mother candle, wannan shine baby candle. So wannan mother candle ɗin ta closing baby candle ta bada signal da sai. So kun gani kasuwan yadda ta dinga yi. So haka abubuwan za ga suna ta aiki. Kusan wannan me aka samu ba ma sai za faɗa ba. An samu bearish harami a wajen nan. So yanzu ba mu nemi bullish harami. So ga bullish harami ma mun samu example nashi a kurkusa. Wannan shine opening price na, shine pricing da aka fara buɗe wannan candle din. Dai shi inda aka closing nashi. Shi kuma wannan kuma ana aka opening nashi, ana aka closing nashi. Ya rufe shi ba wani abu da ya fita ta ƙasa, sai dai a ce ƙasan su ya zo ɗaya, amma duk da haka bai fita ba. Ta nan sama ma kun gani bai kai shi ba, bai ma isa ma ya kai shi ba. So haka abin yake. To amma da aka yi wannan candle din me ya faru? To kalla kasuwan kawai uptrend ta ci gaba da tafiya, kawai bullish sai market din. So kun gani wannan bullish din da aka, kun ga sanadiyar wannan harami din da aka yi, bullish harami, shi yasa da so da ci gaba da yin bullish. Wannan da muka ba da example a baya, kun ga bullish harami ne, kasuwa zai tafi da yin bullish. So haka abin za ku ga yana aiki. Duk wannan abubuwan da aka gaya muku shi ne a tarihin littafin da na gaya muku, wanda ya making kuɗi da shi, wanda ya rubuta littafin da kuma irin shekarun da ya ɗauka ya rubuta littafin. So haka abubuwan za ku ga yana ta tafiya, ni za mu ci gaba da duba. Na san kowa ya san abubuwan da ake gani, yanzu irin wannan wajen kowa ya san menene a nan wajen, kowa ya san me a nan, kowa ya san me a nan. Duk abin da aka yi fa yana aiki. Za ka dinga kalla ne ka dinga tabbatar da aikin, kai ka dinga ganewa yayin da zai wannan aikin. Wannan duk abu ne wanda kowa ya san shi, kuma kowa ya san mun yi bayani akan kowanne. Saboda haka yanzu za mu ƙara neman misali akan guda biyu sannan mu gama lecture. Yanzu kun ga a wajen nan gashi mun ƙara samun bullish harami. Abin nan ya zo mana a layi, da mun samu bullish sai mu samu bearish. So kun ga wannan mother candle din ta zo mana da full body da cikakken body, kuma ga wannan bearish ɗin da aka yi adife shi. Kun gani adife shi tana baya fita, sai dai kaurin su ko ce kasan su ya zo ɗaya. Amma duk da haka baya fita. So definitely a wajen nan bullish harami ne. Kasuwan muna sa ran za ta tafi bayan ne daga wannan wajen. Kawai misali aka yi shiga ta haka a nan, ka zo kai targeting ko idan sama ko wani abu. SL ɗin kai na ƙasan inda aka zo, wanda duk za mu yi bayani akan ina haka. Haka ba ka ɗau training naka hankalin kwanci. So ba mu ɗan ciro da neman guda biyu, mu samu guda biyu mai closing lecture da shi. Kuma da muke gani a wajen nan gashi nan mun samu bullish harami. So kamar da muke gani kun ga wannan lecture candle ɗin bearish ne yanzu ko sai aka samu bullish karami. So bullish ne kula bai fita ta ƙasa ba, bai fita ta sama ba. Kun ga mu da kan nuna kenan ya closing nashi. Wannan baby candle ɗin an rufe shi kamar wanda ake bukata a rufe shi. Kafin da market sun ta wannan candle ɗin da ya zo na gaba kawai opto ne yake tafiya. So definitely in mutum ya san setup ɗin nan, ya san da NTB ɗin nan yake, kawai zai trading nashi zai zo ya haka, kuma definitely zai ɗau wannan TF ɗin to ɗin. Da kamar da kuke gani sai da ya zo ta bada har abin da ake so, wanda at least mutum zai targetin wajen nan. Kun ga sai da aka zo aka yi tafin nashi kafin a zo a yi against the. So haka za ku ga abubuwan yana tafiya, yana ta aiki, yana ta baka abin da yake so. Yanzu muna neman candle na ƙarshe wanda ya yi misali a kan shi. So wannan muka magana akan abin ƙasan nan muka ce ingulfin ba ko? So ga su nan za ku taɓa da abubuwan da muka lecture kai, saboda mun lecture akan kusan komai ne. Abu ɗaya ne ba mu bayan za mu zo mu wannan tuza bottom su ne za mu zo mu lecture akan su. Ba wani ma mun samu a wajen nan ba mu bayani akan shi. So wannan shi ne na ƙarshen da za mu magana. Wannan mun samu bullish harami ne again. So kuna gani wannan candle ɗin ga su nan guda biyu da suka zo, za mu kewaye muku su. Wannan candle ɗin guda biyun nan kaɗai su za mu magana a kansu. Kun ga wannan shi ne mother candle ko?
wannan shine baby candle. Wannan mother candle din ya faru ta yi closing na baby candle din a ko ina, ta yi closing nashi ba a ganin shi ta sama ba a ganin shi ta ƙasa. Za mu sa wannan ku gani. Yanzu a wajen nan ku kalla a wajen nan kun gani ai bata gaba ɗaya bata ba shi daman da ya fito ta nan ba ko ta sama already ko da idan ku mutum zai gane. So haka fa candle din za ku ga suna aiki kuma ana yin su za ku ga ko uptrend ake tafiya ba wani jira za ku ga ana tafiya ana respecting nasu. So kun gani uptrend aka tafi wannan shine bullish harami saboda ga mura kan din ta zo bearish baby candle din ta zo bullish saboda haka wannan bullish din da shi ake magana a kai ita uptrend kuma kai ana magana ne akan candle din da mura candle ya ta zo sai baby candle ta zo a gaba to closing da wannan to closing na shi bai fita ta nan ba bai fita ta nan ba haka idan da bullish din shi ma zai zo a yi sha ƙasa ga bai fita ta nan ba bai fita ta nan ba. So haka abubuwan za ku ga suna aiki wanda kuma sai ku zo ku practical a kan su ku gwada su wannan shi ne muka ce engulfing ba ko haka duk za ku ta gani abubuwan wannan ya san sunan shi mun lafiya akan wannan ma mun lafiya akan shi komai da kowa da kun ga ma example din wani wannan bullish harami din wanda kowa yana gani ya san shari in ya gane wannan bayanin da muka yi. So Allah ya mu sa. So wannan shine karshen bidiyo na 15 inda yanzu zamu kokari mu dora akan bidiyo na 16 inda lecture namu ya fara tafiya muna dab da gamawa mu tsallaka bangaren strategy ko in ce mu fara tsallaka bangaren market structure in muka yi market structure sai mu tsallaka strategy in muka je strategy abubuwan da zamu shine zamu magana akan psychology, trading plan, risk management. So daga lokacin da mutum ya san wannan abubuwan ya rubuta su ya tsara su bisa daidai da yanda zai iya trading zai dau trading a matsayin sana'a wannan abin zai taimaka mai wajen ya fara samun kuɗi a trading a ƙanin lokaci bisa bin wannan plan ɗin da zamu koya wa mutane da kuma aikin su da kuma yanda za ka yi mu'amala da wannan hankalin ka kwance. Thank you guys.